Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu ga kuma yacce mutum zai optimizing Instagram page din shi. A baya mun ga yacce za ka optimizing na Facebook page ɗinka a matsayin ka na business owner ko kuma social media manager. So yau insha Allah za mu ga akan Instagram. So kuma yacce kuke gani wanda ba shi da Instagram zai iya zuwa Play Store installing ko App Store Instagram. Kamar yacce kuke ganin gana so zan shiga ciki. Kun ga yacce muka buɗe profile namu na Instagram kwanaki a class mu na baya. So yau za mu shiga Instagram page. Idan muka duba za ku ga wannan sabon Instagram page da muka buɗe ko profile wato CK Sport West. So kun gan shi haka. A Facebook page ma a haka na saka shi CK Sport West. So wannan gun kun ga shine a normal ɗaya account ɗin na Lamu Sadiq. Wannan kuma shine CK Sport West ɗin. So yanzu abin da yake faruwa shine idan muka tashi a matsayin ka na social media manager, so za ka fara misali shiga edit profile na. In ka buɗe account ɗinka, so dama na ce ku sa suna unique, sunan da za a gane ku idan na business ɗinku ne. Idan ba na business ɗinku ba ne ba, idan misali account naku ne a matsayin social media managers, so za ku sa username naku a nan da kuma suna. So yanzu for instance za mu je mu gyara page mu optimizing nashi. So zan zo nan edit profile. Idan ka shiga Instagram naka, in ka zo edit profile naka, so nan yana nuna maka FaceTime ne, create avatar irin ɗan cartoon nan dai naka. So a gun name ɗin nan, so ba shine username ba, nan gun shine username. Nan shine name ɗinka, sunan da zai riga appearing, nan kuma shine username naka. Yanzu misali CK Sport West ɗin nan, so za mu canza username. Yanzu zan zo name ɗina zan saka, yanzu misali idan sunanka Abubakar, misali zan sa Abubakar ko da small letter ko da capital letter zan sa Abubakar. Sai in misali like dan in sa alam aro haka ko something like wani dai key ɗin ko wani character ɗin dai za mu yi amfani da shi mu saka. So sai in sa tunda a matsayin social media manager zan iya sa social media expert haka. In sa expert ko manager duk wanda kaga kana so ka sa sai in sa. So kun ga na sa Abubakar social media. So sunan bari in gyara shi saboda idan ban yi yawa social media expert. So Instagram kuma suna da wani abu, idan ka canza suna ba za ka iya canza shi ba sau biyu a kwana 14 kamar yacce kuke gani. Ko da username ne shi ma ba a canza su da yawa ko a shekara ko a sati ka canza su sau biyu sau uku. So in je okay, yanzu zan clicking like okay. So idan na je na danna okay ɗin zai bani komai nayi. In na danna good ɗin nan, so kun ga ya fito. Sai username, zan zo in zaɓi username ɗin da zan goge wannan username ɗin tunda yanzu ba username na business zamu yi, ba page in business bane ba, page in social media manager. To zan iya sawa misali Abubakar like sai in ƙara wani abu ko kuma in sa misali Abubakar ko Abubakar, duk sunan da naga. Kun ga the username is not available, zan iya sa Abubakar. In na sa hyphen ɗin nan, so idan sunan ya kun ga yanzu babu, zan iya ƙara wani Abubakar. In na cire sunan zai zama na akwai. So kun ga gashi kamar ya nuna min idan babu sunan, idan akwai irin wanda ya ɗau sunan ba zai taɓa kawo min wannan good ɗin ba da zan saka haka. So amma tunda akwai yanzu zan sa okay. Idan kuma shafin business ɗinku ne sai ku saka sunan business naku a username ɗinku. So kun ga yayi gashi sunan ya samu wannan alaman good, sunan ya zama na cewa akwai shi. So sai pronoun wannan irin shine Mr, Mrs, Lady, waye. So no need ma in sa shi ko da bana so in sa. In sa Mr kaza something dai ko her ko his haka. So zan iya sawa. To amma in ka ga dama ka iya sa, in ka ga dama ba ka sa ba, sai bio. Abun bayan nan shine zai sa abin da nake yi. Yanzu misali zan sa I fix at social media at account. Zan iya sa I fix social media account. So zan iya ƙara enter. Zan iya sa I manage pages for business haka. So zan sa sai kuma in sa I sell online ko in sa I do online classes. Nan dai zaka saka abin da kake yi, aikinka a bio. Wani za ku ga bio ɗinsa yana saka misali ko irin inspirational messages ko waye. Amma kai a matsayin ka na social media manager, services naka za ka sa. Idan kaya kake siyarwa
business ɗinka na kaya ne za ka iya sa address ɗinka a nan gun, ka saka address ɗinku, location naku da kuma irin dai services na kayan ku haka. So in na sa good za ku ga a bio na abin da zai kenan. Sai link ɗin nan zan iya adin Facebook link, Twitter link da sauransu da website ɗina. Zan iya adin Facebook link a nan shine zai fito, za ku ga yacce abin yake. Sai kuma connect Facebook page, to a nan gun shine za ka iya connecting page ɗinka na Facebook. Yanzu na zo danna page haka sai ka je sai ka connecting nashi. Idan kana da Facebook page misali za ka iya zuwa kai connecting wancan page ɗin da ka buɗe a Facebook. So sai yanzu kuma ga gun DP profile picture nan haka, so za ka iya zuwa ka sa edit picture or avatar sai ka clicking, sai ka ɗauko new profile picture ko avatar sai ka ɗauka new profile picture sai ka zaɓa, ka je gallery naka sai ka zaɓa. Yanzu misali bari in je Pixel Lab, akwai wani logo dama na ce maku idan hoto za ka sa half hotonka. So bari in duba, akwai folder da na yi amfani da shi, bari in duba folder nan image, kamar in zan same shi a nan gun like pictures, okay. Akwai wani aiki da na yi so bana tunanin suna nan gun, amma totally na san. So bari mu duba dai mu ga inda za mu ɗauki hoton kawai, ta yace in mun zo mun san kawai already. Bari in duba su ta nan already, na san ba za a rasa su ba. Za ka iya ɗauko kowane hoto, logon ka ne ba su misali ba in ɗauki like wannan hoton. So na ɗauka na haka na alignment nashi na sa OK. So by the time na sa OK kun ga za ku ga ya fito a nan gun. So yauwa ina ba shi time. So kun ga hoton ya fito ga page na gashi already kun ga na yi. In kuka duba nan gun yanzu page na ya riga da har na sa bio nan gun kenan, sai sunan. So kun ga sunan Abubakar, bari refresh ku ga. So kun ga bai yi ba, amma zan ƙara koma edit button ina tabbatar da abin da na sa su ya dawo min. Okay, bari sai mu sake. Abubakar sai social media manager. Sai mu sa Abubakar nan ɗinmu. Okay. Yeah. So bari ku gani yanzu. So kun ga yanzu gashi ya riga da ya hau ba kamar daɗin ba. So yanzu na sa wannan, na saka Abubakar social media manager, na saka komai. So sai gun link ɗin nan misali kamar kuka duba main personal page na sa Lamu Sadiq ɗin nan, za ku ga like a nan gun na saka ga links nan, 2 links shine gun da na nuna maku click za ku ga kun sa, ku kuma za ku kun saka a Facebook page ɗinku da kuma website ɗinku. Za ku iya sa kun ga wannan haka na sa Facebook page na da website ɗina. So gashi dai na saka bio ma nan, sai digital creator nan. So yanzu muka dawo nan gun muka je edit profile again, za mu taho ne, za mu zo ga gun link ɗin da idan kana so ka saka link ɗin nan wanda na sa maku, sai ka taɓa ka sa link admin. Idan Facebook ne ka sa add Facebook link, sai ka duba zai kai ka, zai redirecting naka ta Facebook page ɗinka ko Facebook account ɗinka, sai ka haɗa page ɗin ka saka. So yanzu normally ka saka bio ɗinka. So wannan gun da kuka ga an sa nan a wannan page ɗin nawa, za ku ga nan gun an saka digital creator. To sai mun yi switching to professional page ko professional profile. So shine za ka zo cikin edit profile ɗin nan, sai ka danna edit profile. In ka zo ga wani gu da aka sa switch to professional account. So a matsayinka na social media manager ko kuma wani ma mai business ɗin, so kai switching to professional account sai ka danna switch. So kana danna ka sa continue, ka karanta wannan rules nasu ne da waye, sai ka danna continue. So in ka zo zai ce ka kawo category. So idan kai za ka iya saka artist ne, mawaƙi za ka yi zaɓen artist. Idan musical band ne kai, blogger ne ake zaɓen blogger. Idan kai digital creator ne kamar yacce na sa, in entrepreneur ne kai, duk gasu nan categories za ka iya zaɓa. Idan harkar sport kake yi like za ka iya sa misali za ka iya zuwa ka sa digital ko social media consultant. In ka sa social media agency like za ka iya sa wannan. So yanzu ka zo a matsayinka na wannan na
social media ma za ka iya sa social media agency ko social media related wani abu, sai ka danna nan gun ga wani gu da aka sa display on profile, sai click sai ka sa done. So by the time ka yi zai maka switching from personal page to professional account, sai ka sa shi kai you are a creator, sai ka sa nan gun are you business owner, idan na business ne sai ka selecting business, idan business page ne ko profile, amma matsayin ka na creator sai ka sa creator sai kai next. To da ka saka za ka jira, za ga ya buɗe maka ya yi ma switching gashi nan, so ya nuna ga ma setting up your professional account. So grow your audience, nan za ka yi steps ne da za ka yi, nan za ka yi following mutane ne, invite friend by Instagram da wani ne mutanen da za ka yi following. So za ka yi sai introduce yourself, za ka yi introducing ka yi creating post kenan wannan suke so. Sai kuma explore tools and insight, za ka ga tools complete your profile. So profile in ka dama already ka riga ka yi, kana sa okay, so already zai maka komai. So yanzu misali grow your audience, bari ka ku gani invite friends by Instagram, muka zo za ka invite mutanen da kake so, ko in ka invite nasu. So bari mu koma yawa switch back. So in muka dawo baya za ku ga yanzu profile namu ya buɗe ya koma professional. So za ku ga social media agency gashi ya riga da ya fito yanzu a ciki, kuma kun ga ina da 0 post, 0 followers, 0 following. So ga kuma wannan dan tax ne nasu, in za ka yi kaga introduce yourself shine ka dan yi posting wani abu. So idan kuka gama wannan sai gun post, misali in kuka zo nan za ku iya following, idan kuna so ku ga following mutane ku gani za ku zo nan go. So sai na clicking haka na danna sai in search mutanen da nake so in following, kamar misali ga wannan Muhammad Opera, na danna haka Muhammad Opera. So zan ga gun follow, kawai sai in following nasa domin ganin duk sanda ya posting da sauran abubuwa na follow haka. So na yi following mutum ɗaya, na zo nan za ku ga an samu ina following mutum ɗaya, ni kuma duk wanda ya following ina za a samu a nan followers. So in na zo still in na dawo baya dan zan posting, shi ma za ka zo nan sai ka zo gun post, in ka zo za ka nemi a misali like ina son in dan saka, bari in duba post, za ku ga misali ina son in saka post nan, ga wani post nan yadda ake buɗe a folder a computer, sai yanzu sai in clicking nan go kenan, na clicking sai zai bani in je next. So idan na tafi next, nan effect ne da filter da waye, so I don't need it, the effect ina filter na nake so sai in add na next. So zai kai ni inda zan rubuta caption, gashi nan write a caption, sai rubuta abin da zan sa like yadda ake buɗe computer, ake buɗe folder a computer. So inda turanci ne inda Hausa ne duk yacce nake so in saka zai bani, zan rubuta yacce ake buɗe folder a computer. So sai wannan gun tag people shine mutanen da kake so kai tagging a cikin hoto. Idan misali ku biyu ne zan yi tagging, kamar yanzu misali wannan hoto na ne, wannan ai hoto na ne, so zan yi taɓa ni sai in je tagging account ina. Idan misali kun yi hoto da wani kana so kai tagging nashi, za ka iya sa kai tag. So kun ga tagging ina ya fito, ko mutum nawa ne za ka iya add. Sai add message button, message button CTA ne kamar call to action ne. Idan na taɓa add message button, ya nake so mutane su contacting ina an sun ga post ɗin. Idan ta WhatsApp ne to zan iya sa, idan ta Instagram ne zan iya sawa sai in sa okay ta Instagram. Sai location, ina so in ga ina ne aikin location ɗin, idan aiki ne ko abu na ɗauki, na je wani gun ɗauki hoto sai in sa Kano, like misali Kano. Music ne zan sa, so no need to wannan na sa, sai in danna okay. So bari ku ga yanzu posting. So kun ga finishing up, ya finishing. In na duba profile ina, na dawo kan profile na haka za ku ga, so kun ga yanzu ya dawo one post. Bari refreshing, in na refreshing zai bani post ina. So yauwa yayi. So yanzu kamar to ga post na dawo nan, so kun ga post ina yi, in na danna haka post din, to gashi mutane, to duk wanda zai ga post ina zai ga wannan message din through Instagram, zai ga da ya danna zai kawo shi cikin Instagram ya min message direct to my DM. So after wannan in ka ƙara zuwa profile naka ka duba, za ka dawo ne za ka ga akwai gun da aka sa, tun da yanzu mun switching to professional mode, zai ba mu gunnan da aka sa contact option. A nan za mu sa number wayar mu, muka danna zai baka email, ka sa email ɗinka. Sai nan yanzu misali samful@gmail.com, sai number business phone number ka sai ka sa, misali in sa 090319649007.
da kake son mutane su rika samun ka a nan gun kenan inda suka sa how will you like to be reached. Idan waya kake so mutane suka dan number ka zai shigo direct, to idan kuma text ne kake so mutane su sai ka zaba su ba mu gore. So na fi son mutane ba kira na za su ba su min text sai in sa okay. So idan na sa za su ce min connect to WhatsApp business, to sai ka je WhatsApp ɗinka ka downloading WhatsApp business, ya fi sauƙin amfani. So sai ka connecting, amma not now ni bana so, shine gunnan da aka sa idan ka saka za ka yi adding number ka, za su turo maka OTP gashi ta cikin WhatsApp business ɗinka, sai ka sa, kana sa code ɗin sai ka zo sai ka connecting da mutane sun ga page ɗinka, za su ga duk wani information ka gashi display contact info, sai ka danna shi. In ka danna sai kai okay. So yanzu contact information naka normal yayi. Sai kuma nan gun page ɗin nan shine da aka connecting page ɗinka kamar yadda nuna muku a baya. So za ku ga idan baka da page a Instagram a Facebook sai kai creating Facebook page. Idan kana da shi existing page ɗinka sai kai connecting nasu, ko connect an existing page sai ka danna okay. So da kayi yanzu za ku ga page ɗinku. So kun ga yanzu ga contact yanzu ya kawo, da babu contact a nan amma yanzu za ku contact da in na taba kun ga ya bani contact ina, duk wanda na taba directly mutum ya taba ya visiting page ɗinka zai kai ka. In na taba nan text zai kai ni text, abinda na zaba kira za a kira ni ko kuma text ne. So yanzu in muka duba wancan account ɗin na misali kuka duba za ku ga contact, duk wanda ya taba zai ga information a kaina. Phone number na sa sai mutum ya taba zai ga number na. In direct message mutum zai sa zai yi min zai gani. Idan following na mutum zai danna kawai follow a ciki ya gani. So sai kuma yacce za ku yi linkin page ɗinku shi ma da account, yacce za ku riƙa yin automatic idan kuka yi posting a Facebook direct zai zo to Instagram. Abinda za ka yi shine za ka zo nan gun ka danna button ɗin nan. Idan ka danna sai ka zo nan sai ka zo gun da aka sa setting ga sha farko sai ka taba setting. Idan ka taba setting sai ka dawo akwai gun da aka sa nan gun account center. Nan gun kenan kana taba account center za ka jira. Idan ka jira za ka gani. So kun ga gashi ya kawo account access, manage your connected experience across meta technologies like Facebook da wani ne. So yanzu za ka add Facebook account sai ka daba add Facebook account ɗin nan sai ka adding Facebook account ɗinka ba page ba, zai kawo ka zai redirecting naka wannan Facebook page kake so da kai sai ka hada su biyu. So idan ka zo add Instagram account shi ma sai ka hada wannan account ɗin naka ne zai hadu gabaki daya. Kun ga we need your permission waye Lawan Sadiq. So ba wannan account ɗin nake so ba. Idan ka hade su Facebook da Instagram ɗinka ya hada a gu daya. Misali in ne switching back to my other account wannan Lawan Sadiq ɗin, za ku ga yanzu in na je account center na shi, na je setting, na je account center za ku yace ne linkin Facebook. To kun ga profile ina na yi linkin profile ina na Facebook da Instagram. Duk sanda ne wani abu a Facebook ne posting ko story ne posting ko Instagram, daga Instagram ne posting, zan iya samun daman da zai kai ni in tafi can ya je Instagram ya je Facebook kenan. So sai kuma yace za ka dora story a cikin Instagram ɗin ku gani. So by the time ka je posting like yanzu a nan gun posting ɗin ne sauke ganin gun post. In ka zo posting ka taba nan gun, so za ka iya yin scrolling ne abin da ake sa. Yanzu story nake so zan sa story, dan story nake so in sa. Kun ga gun nan story, in na raba story so zan zo nan gun again, zan zo nan da kuke gani sai in taba sai in zabi story da nake so daga gallery na sai in saka. Yanzu misali ga hoton wannan takalmin sai in saka. So idan na sa sai in zo ga gu da aka sa nan gun da na yi highlighting, so sai in taba shi. Na taba story na directly zai tafi. So kun ga da ke ban yi linkin da Facebook ba, za ku ga Facebook story zai bani in sa. So amma ba the time ne linkin da Facebook account ina zai tafi. Na je share, so da na so sai in danna don. Ina danna don za ku ga story na gashi kamar yacce a nan za ku ga story da na saka a nan. So wani account ne na sa. So amma nan gun kuma nawa ne, my own story ne after 24 hours kamar yacce ake sa status a cikin WhatsApp haka yake zai. So insha Allah nan zan tsaya. Sunana Sadiq Abdullahi da KNIT Digital Services. Sai mun haɗu a wani bidiyon. Na gode.